ko jargaba tun lokacin Umaru mutane da yawa sun je suna roƙon gwamnati wannan abin. Akwai lokacin Ibrahim Shehu har ma an yi tunanin za a yi shi ma abin bai yi ba. Amma wani hukuncin Ubangiji sanadin zuwa na gidan yari. Yau na kwankwasa mai girma Malam Dukku Umar da ƙofa. Da yau mutane sun kwankwasa ƙofa ba buɗe ba, yau na buɗe ƙofa. Ya buɗe ya ansa wannan kira. Yau dole mai farin ciki da cewa mai girma gwamna ya tare da al'umma. Kan mu kalli mutane wai adawa ko wani abu a'a. Shi yanzu lokaci ne da za ka kalli cancantar mutum. Ba alhamdulillah na zo ne wannan gidan jarida na domin in mika godiya ta ga mai girma gwamna Malam Dukku Umar da. Godiya kan menene za ka yi wannan godiya? Bisa wannan titi dai muna alƙawarin cewa zai mana a lokacin da na je gidan yari bayan fitowa ta kan da abubuwan da suka faru. Mai girma gwamna ya kira ni ƙarƙashin jagorancin Isa Ali Musawa. Mai girma gwamna ya buƙaci me nake so. Ya ce mai girma gwamna ba na buƙatar kuɗi. Ina buƙatar dai yanki na a samu abubuwan ci gaba. Dalilin da ya sa kenan muke gwagwarmaya. Amma me ya kai ka gidan yari? To akwai wasu 'yan abubuwa lokacin da aka yi wani ɗan saboda ina jam'iyyar adawa ne ko a lokacin jam'iyyar adawa nake SDP lokacin. Muka yi wasu abubuwa dai da dama wanda lokacin mai girma gwamna shi kanshi ya ce bai san ma da an kama na wannan tsawon kwana 21 ba. Amma in yi haƙuri dama ita siyasa haka take. Mai girma gwamna ya mana alƙawarin cewa bayan ka fito daga gidan yari bayan na fito daga gidan yari ya ce to akwai titi da ke na ce mashi akwai titi da ke filin polo tun lokacin Malam Umar Musa Yar'adua ake kokarin za a yi wannan titin amma Allah bai sa an cimma gaci ba. Wallahi abin Malam Dukku ya ce zai yi wannan aiki. Cikin lokaci mai girma gwamna ya ɗauki wannan alƙawarin zai yi wannan aiki duba da yadda ya ga cewa ficen mu cewa ba wai muna buƙatar kuɗi ne ko da muke gwarmaya a muna gwarmaya dan al'umma. A cikin lokaci ya je ya ɗauki alƙawari ce kuma tsawon shekara guda in Allah da za a gama wannan aikin. To yau gashi alhamdulillah mai girma gwamna an gama titin filin polo saura ƙaddamarwa. Sanadin mai girma gwamna jargaba yau iyayena suna shan addu'a. A kullum in na wuce a wannan titin Allah ya ji kan iyayenka Allah ya kaza to ni mai girma gwamna ya sanadin shi ya sa iyayena suna ta shan addu'a ni ma ina shan addu'a to wace irin godiya zan yi? Yaya halin da jama'a suke a wannan titi kafin yanzu a yi shi? Kai ai jargaba titin na a lokacin nan unguwanni ruwa babu hanyoyi manoma sai dai su yanke inda mana ta zo su canza hanya saboda dan abin hawansu ba za su iya bi ba sai dai su bi ta medical center amma yanzu alhamdulillah in ka je titin tsakani ga Allah an raya shi. Abin da zai baka sha'awa shine yankin darajar da ya ƙara ta al'umma da ke ra'ayin 'yan gabas ma suna ra'ayin shigo wannan yankin saboda yadda aka samu wannan ci gaban. To za mu ce ga mai gwamna sai dai godiya. To kafin wannan lokaci ya irin harkar sana'o'i kila filaye gine-gine harkar ci gaba da yanzu ba daidai in zo in dan tona ma yankin ma asiri bane amma yanzu ina tabbatar maka da cewa wurin da zai yi naira 500,000 yanzu ko miliyan 1.5 ba a sai da mashi a filin polo yanzu. Wurin da zai 500,000 saboda darajar wurin kaga me zamu ce alhamdulillah wurin mai daraja da ana kyama cikin binni amma yanzu saboda wannan titin ya raya ko ina daga nan fa zaka tai har Ringirot ka bi kuma ta Ame Barak to me ya rage? To ka san wani zubin rashin hanya ma yana kawo matsalar tsaro ko da a cikin gari ko waje. Yaya an samu ragaitar irin waɗannan matsalolin? Ai kwanakin baya shekarun baya lokacin ƙarshen mulki malam Aminu Bello Masari an samu dan matsalar tsaro ta wancan unguwannin nan wanda har kai aka samu barazan mutane suka gudu amma yanzu alhamdulillah an samu hanyar da ko da wani abu ya faru jami'an tsaro su gaggawa bi ta wannan su je su tarma abin amma a duba da hanyoyin ma ba su iya wucewa kafin ka kai ma ka kai inda kake so ka kai kayan ka kai lokacin daga ofa inda ka zuwa Ringirot kana iya awa 1.5 baka kai ba amma yanzu cikin minti 20 ko 10 zaka iya kai wannan wurin to kaga alhamdulillah yayi mun gode Allah. To amma akwai kun tsammanin za a yi wannan hanya ko ganin kila kun sha lalibi tun da ka faɗi tun lokacin mulkin Umar Musa Yar'adua? Wato ko jargaba tun lokacin Umaru mutane da yawa sun je suna roƙon gwamnati wannan abin. Akwai lokacin Ibrahim Shehu har ma an yi tunanin za a yi shi ma abin bai yi ba. Amma wani hukuncin Ubangiji sanadin zuwa na gidan yari. Yau na kwankwasa mai girma Malam Dukku Umar da ƙofa. Da yau mutane sun kwankwasa ƙofa ba buɗe ba yau na buɗe ƙofa. Ya buɗe ya ansa wannan kira. Yau dole mai farin ciki da cewa mai girma gwamna tare da al'umma. Kan mu kalli mutane wai adawa ko wani abu a'a. Shi yanzu lokaci ne da za ka kalli cancantar mutum ba jam'iyya ba ko wani abu ba. Yau in shugaba ya abu zai abu ne dama dan al'umma shi. To dan me zaka bata lokacinka? To ganin ka faɗi duk abubuwan da suka faru har suka kai ka gidan yari kana jam'iyyar adawa gashi kuma sakamakon zaman ka gidan yari amma wannan an muku wannan hanya al'umma na amfana. To yanzu ka bar adawa yanzu ka dawo jam'iyyar APC kenan tafiyar gwamnatin jihar Katsina tun da ya muku abin da kuke bukata? To jargaba to a yanzu ta zan yi adawa da mai girma gwamnati yanzu
in ce ma al'umma mai girma gwamna ba mutumin kirki bane ko mai girma gwamna bai iya taimakon al'umma bane, saboda ni na faɗa yayi mani. Ni yanzu ba wani abu zan iya cewa ga mai girma gwamna, ba magana jam'iyya bace, magana ce ta shugaba in ya cancanta ka zaɓe shi. Yau mai girma gwamna ni ya cancanta, na san dukkan mutanen da ke filin polo sun ga cancanta mai girma gwamna saboda tsawon shekaru sun nemi bukata ba a yi musu ba. Dama shi duk shugaba ai bukata al'umma shi yake yi. Yau kuma mai girma gwamna a cikin binni ya raya mun binni. Mu da mai yan cikin binni muna mai da halacci ga wanda ya mu halacci. Sannan kuma na manta me ake cewa na tauna tsakuwa, na manta ban tambayi albasa da ake cewa na kar magana Yusuf Al-Musawa, wanda shine mutum wanda nake jin bayan duku babu kamar shi a cikin wannan gwagwarmai jargaba. To shine ya kai ni ga mai girma gwamna har aka cimma nasarar aka cimma. A lokacin Yusuf Ali da kafin a fara aikin cewa har kunya yake ji in ya ganni saboda bai san me zai ce ba. A lokacin gani yake aikin ba ai kusa da za a fara aiki amma gani yake yi in ya gan ba zai mi zai ji, amma lokacin da aka ce an kaddama da wannan aikin da kan shi ya kira ni ya ce min congratulations Salma. To wannan mutum ba zan manta da shi bai su Al-Musawa. Sai shi Siraji Zabakar wanda ya jajirce ganin an tabbatar da wannan aikin, da su aka yi ta auna a wannan nan har Allah ya sa abin ya tabbata. To ni ba zan ce ko ga wannan mutanen guda biyu ba, saboda mu farin ciki na akwai da yaushe jagaba shine in ga al'umma suna samun ci gaba a rayuwa. To ƙarshe menene sakonka ga al'ummarku da sauransu da ya dama? To al'umma cikin binni kun san dai cewa halacci duk wanda ya maka halacci ka saka mai da halacci. Sannan kuma kirana na ƙarshe ga matasan mu shine mu tashi tsaye mu jajirce, kada mu ce mu jira gwamnati. In Allah ya ba mu wata dama da wani tunani mu ɗauko shi domin mu taimaki al'umma, kada mu kalli kuɗi. Yanzu da mai girma gwamnati dukiya ɗauka ya bani za ta ƙare ne, amma wannan abin da na kawo na ci gaba na titin nan har mutu ka raba, har ɗiyan ɗiya za a ga wannan titin kuma za a yi mu addu'a. To me yafi wannan? Kullum matasa mu kada mu kalli dukiya da za a ba mu ƙariya za ta yi, dukiya kayan banza ce, amma wannan mutuncin naka darajar taka shine. Saboda kayan dai dan kaje ka ƙarshe dai akwai lokacin da muka je ma wasu cha kai dan mi ban biya ban hidi ma gwamnati wasu bukatuna ba, matsayina na talaka matashi, amma na faɗa bukatun da al'umma ma ba ta ni suke ba. A lokacin da gidan yara ba su taɓa komai akai ba, na ce a'a ita siyasa ana yin ta ne dan al'umma. In ka ce za ka ɗauki siyasa dan kanka to za ka sha wahala. Sai a ƙarshe kuma ina ƙara kira ga matasan mu da aka gurmaya a lokacin da abin da ya faru suka jajirce ganin cewa na fito a gidan a wancan lokacin, har a yanzu kuma muna tare da su, kuma insha Allah muna goyon bayan gwamnati mai Malam Dukko Umar 100% duba ga aikin alkhairin da ya yi.